domin samun zafafan bidiyoyinmu. Don na subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka zaɓi all. Ta haka ne za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo namu. Move your head on top or make them know say na you. Not me now. So, you hand over back up. Also, you can lean forward. Okay. Much more. Okay. Okay, you can raise your